duk kishin da zaki ki irin na gidan manzon Allah. Kar a fi ki iya girki, kar a fi ki iya magana, kar a fi ki iya riƙe miji. Wannan Allah ya yarda a yi wannan saboda an yi a gidan manzon Allah. Idan miji yana gidanki ki iya ƙoƙarinki ki janye hankalinsa da hira mai daɗi, ki sisi na iya magana, girki, tsafta, gyaran gida. Amma wannan faɗace-faɗace, yawan ƙorafi, binciken waya, bin diddigi, wannan ƙauyanci ne, jahilci ne, kuma hassada ce. Musamman mata masu asiri da jefe-jefe, wannan ba kishi bane, hauka ne da hassada. To don haka ya kamata mu yi komai mai tsafta. Kishiyan nan ba a kanki take ba, ba kuma kanki aka fara ba, kuma abu ne wanda aka fara daga gidan manzon Allah. Idan kika kalubalanci mijinki akan kishi kika dinga hauka, to kina ja ne da addinin Allah da umarnin manzon Allah. Don haka mata ku da cikin hankalinku. Kishi ba hauka bane ba. A gidan manzon Allah an auro sai da Zainab ta kwace ma'aiki a kwana 3 har aka haɗa mata plan, amma me Allah ya ce? Ya ayyuhan nabi lima tahrim ma halallahu lak. Allah ya goyi baya cewa annabi ya za ka haramta kanka abin da na halatta maka, saboda yana samun zuma da kulawa a gurinta da duk kayan ciki, duk abin da annabi yake so zai samu a ɗakin Zainab. To don haka duk mai son ganin manzon Allah to ya gan shi kafin ya shiga, in ya shiga baya fitowa da wuri saboda kulawa da take